Maryama ko ta baki ɗayanta ba irin matar da nake mafarkin aura ba ce. Ka gane? Bayan da nake tunanin ta na same ta ba wallahi. Waɗannan matsalolin su ne ake fuskanta idan mutum ya saba mu'amala da matan banza kafin ya aure. Idan ba sa akai ba, sai ka ji kamar ma ba irin choice ɗinka ba ce. Ita mace ta gari, iya zama da ita, waraka ne, sassauci kuma sukuni. Musamman halayyar Maryama ta daban ce, kamar yadda kake faɗa. Daban ɗin ma ta asalin daban ce. Ga biyayya, ga haƙuri, sannan ga yakana. Ga taka tsantsan a yadda duk ka bani labarinta. Don haka a shawarce, ka yi haƙuri ka zauna da ita a yadda ka same ta. Kai ma sai Allah ya ji ƙanka ta wani wurin ya kuma kawo maka ɗauki. Ɗauki ta inda baka taɓa zata ba kuma baka taɓa tsammani. Abin da ka rasa daga gare ta, ka yi haƙuri, saboda ita ma dole sai an samu abin da za ta rasa daga gare ka, kuma dole za ta yi haƙuri. Domin Allah da kansa ya ce inna Allaha ma'as sabirin, lalle yana tare da masu haƙuri.